أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wannan wani takaitaccen bayani ne na zo na yi maku shi a makare, amma duk da cewa ban so a ce na tsumbula baki a cikin wannan maganan ba, sabila da na ga abin babu daɗi yadda muƙabalan Sayyidi Muhammad Nasir Shek Adamu Musa ta fawa ɓalewa ta kaya da wani wane ne sunansa ne wadda ya zo domin ya kare Albani, wanda a gaskiya abubuwa ne wadda na tausayi da jinjinawa ƙwarai da gaske. Sayyidi Nasir abin a jinjina masa ne, don ya fito mana da abubuwa masu yawa, kuma alhamdulillahi da ilimi ba wai da kamakame ko ƙazafi ko sharri ba. Malam Nasiruddin Al-Albani ba a ce ba malami ba ne shi, kuma amma dai abinda aka tuhuma shi ne Malam Nasiruddin Al-Albani ba malamin hadisi ba ne, kuma ma bai ma kai ɗalibin hadisi ba, wanda wannan maganganu da yayi shi ne da hujja, ba wai da cin zarafi ko cin mutunci ba. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. To, na tausayawa wancan bangaren ƙwarai da gaske, yanda ruwa ya ƙare ma ɗan tsako, na ga gaba ɗaya abin babu daɗi, an tashi in ce 4-0 zan ce ko 10-0 ne, ban san abin da zan ce ba. Amma abin da ya bani dariya, ya bani al'ajabi shi ne, wato yadda waɗanda suke da awan su masu kara sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama suka kai mari suka kai ruwa domin su ba da ɗauki wa waɗanda suke ce malaman su ne jagororin sunna ne, wanda an tabbatar musu da gazawan waɗannan. Ban san me yasa ba. Addinin musulunci za ka yi shi ba tare da kowa ba a duniyan nan. Annabi shine limamin addinin musulunci, ba wani ba. Ba dole sai ka kara Albani ba. Lokacin da aka bayyana maka gajiyawan Albani, da yawa ba su sani ba. Waɗannan ilimomi da aka fito musu da shi, da yawa ba su karanta ba, da yawa ba su san waɗannan ilimomi ba. To, abin haushi shine lokacin da ake karanta muku ilimin, maimakon ku ɗauka, maimakon ku ji, maimakon ku amfana, ku je ku yi research, sai ku kama gardama. Na rasa gardaman na menene. Sai ga wani nan ya fito dan koran salafawa a Bauchi, wa yake da suna ne, ya zo wai ya zo ba zai yi taliki ba ne wa maganar Sheikh Muhammad Nasir. Shi dai ya zo ne zai nuna ma duniya cewa Maulana Shehu Ibrahim Inyas bai karantar da almajiri ko ɗaya ba. To, Bahaushe ya ce babu rami, me ya kawo maganar rami? Me ya kawo maganar cewa ba ka zo ka ba da ka yi taliki ba ne akan maganar muƙabala? Me ya kawo wannan magana? Kai wane? Ai, kai ba kowa ba ne. Wanda suka fi ka isa, suka fi ka shekaru, suka fi ka ilimi, suka fi ka komai, sun zo sun yi ta'aliki. Kai asuwawa ya gayyato ka? Irin wannan wato jin kan da rasa taku yana bani mamaki. Yanzu duniyan da muke ciki ba duniya ba ne da da a zo a kama kan mutane a cusa shi a cikin buhu a rufe. Ba wannan duniyan ba ne. Duniya ce ta ilimi. Duniya ce ta wayewa. Duniya ce ta aulama. Lokacin da ka zo kana ce kana son ka yi magana, ka tabbatar ma duniya cewa Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu baya da wani ɗalibin da ya karantar da shi, koko wato ba wani wanda ya taɓa karatu a gabansa. Duk wanda zai ji ka a irin wannan maganan, ya san magana kake ta molanka, magana ce ta jahilci, magana ce ta kan rashin kan gado, magana ce ta rashin adalci. Nasirin da ya kawo muku magana akan cewa Albani bayi da malami, ku tsaya a iya nan ku tabbatar masa da malamin kwaya ɗaya. Duniya ya kamata kar ku bari ana raina muku hankali. Malami kitatimi kasurugumi gundumurki irin Albani da ya kai ya ce sahihun, ya kai ya ce da'ifun, yau ga shi a tabbatar masa da malami kwaya ɗaya. Malami kwaya ɗaya an gagara Albani. To, kaddara tasliman jadaliyan,
wanda yace yana da wani malami wato Ragib at-Tabbakh malamin sa ne da ya bashi izaza waye waye wa muqaddara malamin sa ne eh muqaddara tasliman jadaliyya yanzu dan Allah da ka yi adalci makanka malamin da ya kai yace ya inganta ya raunata irin Albani Bukhari yace sahihun Albani yace da'ifun Muslim yace sahihun Albani yace da'ifun dan Allah ka zo kana kamakaman yanda zaka tabbatar masa da malami kwaya daya tak an zo ana maganan wato abinda ya karanta na hadisi kana maganan ya akwai wani hadisi al-musalsal bil mushabaha na Allahumma a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika wai wannan hadisi shi yana kalta koko shine aka masa ijaza akan hadisin koko wannan hadisin yana da isnadin ta har zuwa wai a ce malamin hadisi kaman Albani Bukhari sai ka kawo masa malaman hadisi malamai sama da 100 Bukhari ilimi ba wai kawai gaba gadi bane zaka zo ka bude littafi ni malami ne na ji larabci na iya nahwu na hiya sarf wannan shi ya kawo rikita a cikin duniyar musulunci wanda ba fannin sa bai zo ya dage sai yayi magana a wannan fannin Albani dai fannin hadisi ba fannin sa bane ba fannin sa bane idan da fannin sa ne to da ba malami ɗaya da a tabbatar masa ba alal aqallu wanda yazo yana kara Albani sai ya kawo ma Albani malamai sama da 100 kuma kai alal aqallu ma malamai 5 amma babu ko ɗaya malamin kwaya ɗaya ne tak wannan ma ƙarya ne an tabbatar da su ta hanyoyi daban-daban to yanzu kuma an zo wai maganan wai ana son a karkato hankalin mutane wai Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu bai karantar da kar kuna wasa da hankalin mutane mutane sun san akan maudu'in da ake mutane sun san akan abin da ake magana ba za ku zo ku kama ce a canja daga wani wadi a koma wani wadi ba zai yiwu ba kuma Albani da malami idan ba ku tabbatar ma Albani da malami ba to ashe duk wannan shirman sai a sake dawowa kan Muhammadu dan Abdul Wahhab mujaddadunku wanda yazo ya jaddada muku wahabiyanci ya jaddada muku irhabiyya ya jaddada muku takfiriyya azo a dawo kansa shi ma a fadi malamin sa to ashe duk wannan wabarin do da rikita-rikitan da ake yi da sunan jihadi da sunan sunna wallahi tallahi akan jahilci aka gine ta idan kana son ka san su waye malaman musulunci ka koma littattafan musulunci su fayen nan su zaka samu ashaira su zaka samu masu dangana kansu da mazhaba su zaka samu masu dangana kansu da dariqun sufi su zaka samu su ne malaman musulunci aka ke rubuta cikin littattafan ku to dan Allah dan annabi abun kunya har yaushe ya kare akan ka wai ka zo Albani guda baya da malami kwaya biyu kai din ma ka zo kana son ka tabbatar masa da kwaya daya da kyar kuma baka tabbatar ba baka iya cire wando ta kadin ba ma ta bayan ka ma baka iya cirewa ba sai cire maka akai ina tausaya muku wallahi daliban da suke da awan suna bin wannan mazhabin na salafiyya ko kuma su ƙaryan ahlus sunna wallahi ku dawo da hankalinku jikinku kar ku taimaka a raina muku wayo malami guda kaman Albani yanda kake ji Nasiruddin Albani yau malami kwaya daya ne fa aka gagara tabbatar masa da malami daya abun takeici abun bakin ciki to wallahi ina tausaya muku magana ake ta ilimi ba magana ake yi ta kai yanzu shekararre ne koko shekarau ne kai koko tsoho ne kai koko ina tsammanin a cikin wanda ake wannan gwagwarmayar da su ake wannan tatabarzan da su babu mutum ɗaya wanda ya girme mu babu shi ba wanda ya girme ni ba wanda ya girme Malam Abdul Fati babu wanda ya girme Malam Nasir dukanku wallahi babu akwai wata ɗabi'a ta iyayenmu wato ta ɗalibin ilimi muridi ba zai bayyana kansa a irin wannan ma'aradi ba shi yasa tintin muke boye kanmu ba a sani ba amma ku sani babu wani karo da za a fito a kara a ce wai kun yi mubaraza akan mu wallahi ƙarya ne ba a maganar shekaru a azo a daddale ta maganar ilimi a ba maganar shekara na kaza bane
A'a, ba maganan ni mai mabiya kaza bane da sauransu. Babu a yanda kake magana wanda zaka yi magana ba za a ji Junaidu ba, ba za a ji Malam Nasir ba, ba za a ji Malam Abdul Fatti ba. Babu a yanda kake magana wanda maganar mu ba zai ji ba. Alhamdulillah, shukran la fakaram, ba muna yabon kai ba. Shi wanda yazo aka turo shi ya bada kariya a ma'aradi na maganan wato wai Albani malami ne wanda aka turo shi irin bullet. Wallahi da naji sai da na tausaya masa. Irin bullet malam yanda yake jarra hasiba wahi malam yake jarra khalil malam yake jarra amalaman nahau yake jarra hasu bai iya karatu ba wai shi zai zo ya kare Albani wai waɗannan su ne matasan da har ana musu ijaza a ilimi to idan irin wannan ijazan ne zan iya bada ita ni ma ijazan da aka baka in ji daluban da muka karantar da su zamu iya musu ijaza kuma su yi abin da ku ba za ku iya iza balagal fitama lana sabiyu takhiru lawul jababir sajidina sabila da haka ku dalibai idan kuka bari aka raina muku hankali ku kuka ga dama ina jinjinawa ma Nasir Sheikh Nasir Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa da sauran jajirtattun mazaje da suke bada kariya wa Allah suke bada kariya wa manzon Allah kuma wannan aran gama ba za ta kare ba Allah Ubangiji ya tabbatar da mai gaskiya akan gaskiya makaryashi kuma Allah ya baje shi Allah ya rubuce shi idan Allah Ubangiji ya sa wanda suke bibiyan kuma su neman gaskiya ne za su fahimta amma kalma daya zan kara kalma daya zan kara kalman da zan kara shine Malam Nasiru Sheikh Adamu Musa Sayyidi Nasir Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa ya zo muku da tambayoyi amma ba ku iya amsa wannan tambayoyi ba ya ce ku kawo malamin Albani ba ku iya kawo malamin Albani ba ya ce ku kawo wani intaji na ilimi wanda Albani yayi ba ku iya kawowa ba kuma fa in lam taf'alu ba za ku taba iyawa ba har abada kuma a ƙarshe wani abin da nake so na ja hankalin ƴan uwa akai shine a ƙarshe wato a daidai wannan lokacin da wasu suke kai ruwa rana suna son sai su bani kariya a wannan lokacin aka samu wani mutum a wannan lokacin aka samu wani mutum yayi su'ul adabi ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka samu wani mutum yayi su'ul adabi ga manzon Allah amma shiru kake ji maimakon a fito a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya kwanto a ba wa manzon Allah kariya sai aka tsaya ana ba da kariya ma Albani manzon Allah ya kamata a kare ga wani can kasurgumin da kekken basalafe yana muzan Allah yana su'ul adabi ga manzon Allah yana ce sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fatara da talauci wanda ba haka manzon Allah yake ba وراودته لجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما الشمم فكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من أرب ومن عجم بزا أسفنت منزان الله دا تلوچن دي كي أسفنت وي منزان الله صلى الله عليه وسلم ويا أوري ما ترد تأي بيشو غزمة ما سيدتنا خديجة بنت خويلد yake sifanta ta da tsohuwa saboda rashin ladabi da rashin tarbiya shi kuma ko a jikin sa yana maganan annabi yana ce Muhammad Muhammad wanda mu a cikin dabi'an mu da abinda aka raine mu akai babu yanda za a yi kazo kana maganan manzon Allah ka ce Muhammad waye Muhammad sayyiduna rasulullah ba za ka zo kana ce ma annabi Muhammadu Muhammadu ba to irin abubuwan suna da yawa Allah Ubangiji ya kyauta Allah ya sauke Sayyidi Nasir Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya ba mu gaskiya ya tabbatar da mu akanta Allah Ubangiji ya gusar da ƙarya yayi mana maganin su albarkan Sayyidina Rasulullahi ai akwai wasu sababbin maudu'ai ma sabi katakau duk malamin da yake raddi Allah ya karfafe shi idan junun ku raddi ne to da ku ga rududu min kulli fajjin amiqin wallahi ba za ku yi bacci ba duk makiyin manzon Allah wallahi ba zai yi bacci ba duk mai wasa da kadarin waliyan Allah wallahi ba zai yi bacci ba iyaye sun aifi ƴaƴan kuma sun taso
الله يكرم من السماء زان الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله.